Tumina ina gafa kamar ga wani garacin ya to ga dukkan alamu za a samu kuɗi a gurinsa. Awa abokina yadda ka san dai kana duba? Lalle abokina, lalle kana da wani. Na gode. Yau abin da nake so da kai yanzu, kai ka wuce ka tafi, ni kuma da ya zo wucewa ban tare shi. Ok to shikenan ba damuwa. Yawwa na gode. Assalamu alaikum ban Allah. Barka da wannan lokaci. Gaskiya bawan Allah ina son taimake ka ne saboda ganin kai mutumin kirki ne. To fa taimako kamar ya kenan faɗi mun. To bawan Allah, da farko ina so ka bani duk abin da ke cikin ka, ƙarfafa imaninka, babu abin da zai faru insha Allah. Kai wallahi hankali na bai kwanta da kai ba. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ko ban Allah ka dira Allah mana. Yau malam faɗa masa gaskiya. Ni dai taimakon sa zan yi. Shi yasa da ya zo wucewa na tsira shi. Kai kana tunanin wannan bawan Allah zai cuce ka ne? To ni ba nan aje ba. Ke ka dawo. Haba malam ban san ka ba ban taɓa ganin ka ba kawai sai na yarda da kai. Yawwa abin da ke so da kai. Sai yadda da Allah. Ka bani duk wani abu da ke gunka. Ka je wancan gun. Ka kalli gabas za ka ga wani haske. Ok to shikenan gashi. Wannan gari. Sai ka dawo. Kutumar uban nan wallahi kuma ya tafi. Ka gane bi saurin ba gurin nan. Yawa sai mun bace. Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Sun yi tsiyas, sun tsere. Sun yi tsiyas. Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Sun yi tsiyas. Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Sun yi tsiyas. Sai bawan Allah. Me yake faruwa ne? Sai fa mun barza kuka kake. Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Sun yi tsiyas. Sun yi tsiyas. Wallahi nan naga wani mutumi ya taho shi kadai kamilin mutum ustazu. Ya tare ni yake cewa in bashi kuɗi na har na ce ba zan bashi ba yake cewa in je nan da har na ce ba zan bashi ba ya ga wani mutumi shi ma ya zo yake cewa in bashi in je da in yadda da Allah ni kuma gaba ɗaya kuɗi na tattara na bashi gashi kuɗin ba nawa ne ba yake nuna min wani waje can wajen yake cewa in je in kalli gabas zan ga wani haske To kaga hasken ko baka gani ba? na ga duhu dai